Action. Yeho! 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 Go. Yeho! Haka nake, ban shige haka ba, haka nake, na doshi haka ɗan ƙwatar na wuce haka da yardar Allah. Sannu, ina ciwo ne, da ina ciwo, da ban hau gado ba, in hau gado, sarki ne ni, da kai sarki ne, da ba kaɗa ma tambari ba, a kaɗa min tambari, amala ne ni, da kai amala ne, da ba aza ma kaya ba, a aza min kaya, jaki ne ni, da kai jaki ne, da ba da ke ka ba, a da ke ni, ɓarawo ne ni, da kai ɓarawo ne, da ba yanke ma hannu ba, a yanke min hannu, kuɓiya ce ni, da kai kuɓiya ce, da ba kai santsin baya ba, in yi santsin baya, kifi ne ni, da kai kifi ne, da baka higar ruwa ba, in higar ruwa, kada ne ni, da kai kada ne, da baka kaushin baya ba, in yi kaushin baya, dabino ne ni, da kai dabino ne, da baka yi nono ba, in yi nono, budurwa ce ni, da kai budurwa ce, da baka yi kyallin goshi ba, in kyallin goshi, rana ce ni, da kai rana ce, da ba a duba ni jinya ne,